Salam alaikum. Alaikum assalam. Kawo. Ka zo cin nan. Tun da zuwa. Sannu. Likita na duba shi? Yanzu shi ma ya shiga na duba shi. Ya ji cin. Jiki da sauki amma to ba daɗi. An ba shi abinci ya ci ne? A'a, kuma tana gidi. Yawwa, to ai gwara da Allah ya sa. Ya za yi ku ce ba shi wannan biya ci ba mu ji. Me amfani zaman wurin mutum ba shi da lafiya za ci abinci ba? A'a, ya haƙuri. Ai shi yasa na ce gwara da Allah ya sa ba ku ba shi ba. Allah kar ku ba shi abinci mai nauyi ya ci. Domin akwai magunguna ne da muka ɗora shi a kai. Wanda zai rinka sha cutar tana taruwa a gefe idan muka yi masa operation sai mu cire. Dan kashi za yi? Insha operation za yi masa. Za ku ba shi ya sa a baki saboda ya taimaka masa to ku ba shi wani abu ne mai dan ruwa wani abu dan ruwa haka. Kamar ainihin ko. Yawwa ko shayi. Kin ji ko? Ranar da akwai allura da ya kamata in masa zan je in karɓo sai na dawo. Kar ku damu kwantar da hankalinku wannan ba wani abin damuwa ba ne. Allah zai ba shi lafiya. Tun da ya ce ba shi mu dan ruwa ko mun ya ba shi wannan. Muna ma ruwa na ne. A don ba shi. Isa mai nisha. Kuma na son je gona nan duba a cire da. Yaya wannan ko? Kaɗan buda ba ci kaɗan sha. A je mashi. Ana yana ba shi ana yana ba shi. Ana na ba shi tun da kin gani ya karba. Bari in je in cire amfanin gona ma karba zo mu je ke karba ku. Arwaski yogurt. Arwaski yogurt. Babu ina zaka je? Arwaski yogurt. Ji tsaya mana an gani? Arwaski yogurt. Wai ka masa wannan? Sai da na ce kar ka ba shi na ba shi likita ni na ba shi. A'a, ai ba kuka za ka yi ba. Yau gashi an haɗa shi da arwaski yogurt. Ya miƙe, ai ya shanye, ka ƙara masa. To, na ki sai don kuje bari a neman mishi kuje. Abun nan ba nisa, nan gora na zaza ka jefa Abuja Kefi Road. A nan zai je a karɓar mishi. Karkaɗe mishi goron yi shanye, bari karɓo mai sauri. A mara lafiya da ganin daga shan arwaski ya miƙe ba dole in ɗauka ka tambi ba. Wannan dole ya warke. Arwaski yogurt madara mai gamsarwa.